Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa inda muke karanta muku littafin auren babban mutum wanda Ummi Muktar ta wallafa. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani. Kada dai a manta a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Abu kamar wasa har suka yarda, musamman suka je Najeriya suka nemi aure na. Aka ba su. Bayan binciken da suka yi mai zurfi, suka gano shi ɗin fitaccen mai kuɗi ne, kuma fitaccen masani ne wanda ma an san shi a ƙasarsu da kuma ƙasar da take wajenta. Dangin Abba na sosai suka nuna hasadarsu da ƙin aurena da shi, tun da dama can ba sa son umma na. Haka ma kishiyar babana ta yi ta zuga babana akan kar ya yarda. Sai da kakana ya saka baki, wato wanda ya haifi Abba na. Mu talakawa ne, dama gwamnatin jihar mu ce ta ɗauki nauyin karatuna. Yanzu haka mun yi aure da shi, yana bani kulawa sosai. Muna son junanmu, baya son ɓacin raina ko kaɗan. Abba na ya mutu sanadiyar accident da ya yi. Ganin ko da yaushe ina tunanin umma na, ya sa mijina ya ɗauko ta ya dawo da ita inda muke, ya siya mata gidanta daban, kuma aka yi mata katin shaidar zama 'yar ƙasa. Na ji daɗi sosai a raina. Yanzu haka ko da yaushe idan na so ganin ta haka zan je, ko da kuwa zan je sau 5 ne a rana. Mijina ba shi da damuwa, yana kulawa da ni kamar yadda yake kulawa da ita ma mahaifiyar tawa. Yanzu bari ki ga mu sauka, ƙannensa ne za su zo su ɗauke ni, saboda mun yi sabo da su sosai. Zara ta yi ajiyar zuciya ta ce, ikon Allah, gaskiya kina da sa'a Aisha. Ni sunana Zara, kuma ina da aminiya mai sunanki. Aisha ta yi murmushi ta ce, za ki kasance da ni. Zara ta ce, me zai hana? Ina yi miki fatan alkhairi, zama mai ɗorewa da mijinki, tare da samun kwanciyar hankali mai ɗorewa a rayuwa. Aisha rungume Zara ta yi, ta ce, idan kin yarda zan maye miki gurbin Aisha ƙawarki. Zara ta yi dariya ta ce, na yarda. Nan suka yi dariya yayin da jama'ar jirgin suke kallon su, rashin sanin me suke cewa, kasancewar ba mai jin yaren Hausa a cikin jirgin. Daga Aisha sai Zara ne kaɗai Hausawa a cikin jirgin. Musayan namba suka yi, wanda a time ɗin ne aka shiga sanarwa jirgi zai sauka. Babban filin jirgi ne na Meridian Cairo Airport, cike yake da mutane farare da baƙaƙe, wanda duk sun zo ne tarbar 'yan uwansu daga sassa daban-daban. Jirgi ya sauka, aka shiga fitowa, kowanne cike yake da murna da farin ciki na ganin ɗan uwansa. Haka Aisha da Zara suka sauko riƙe da hannun juna kamar wasu Larabawa, sanye cikin dogayen rigunansu waɗanda suka yi musu matuƙar kyau. Wasu samari ne guda biyu sai 'yan mata guda 3 suka taho da sauri wurin tarfar Aisha. Kowanne sai da suka haɗa kafaɗa irin gaisuwar Larabawa yadda suke yi. Cikin harshen Larabci suke tambayar Aisha wace ce wannan. Aisha ta ba su amsa cikin harshen su. A jirgi suka haɗu, kuma shine zuwanta na farko nan garin. Haka suka gaisa da ita kamar yadda suka gaisa da Aisha. Ba yadda za ta yi, tunda haka al'adarsu take. Aisha ta ce, gashi za mu tafi, wace unguwa kika nufa? Zara ta ɗaga kanta ganin wani baƙin hadari da ke haɗowa, ta ce, la karki damu, yanzu wanda nake jira zai zo. Na faɗa masa yanzu zai zo ya ɗauke ni, ta faɗa yayin da take ƙara kallon baƙin hadarin. Aisha ta ce, a'a, ba zan bar ki ba a nan wajen na tafi, zan jira har ya zo ya ɗauke ki sannan ni ma na tafi. Zara ita kan ba ta so, don haka ta takura Aisha lallai ta tafi. Da ƙyar Aisha ta haƙura. Zara ta ce mata, yanzu zai zo, don Allah ku tafi, karki ɓata lokaci a nan. Da ƙyar Aisha ta yarda
ta tafi suka yi sallama da Zara, wanda bayan tafiyarsu ne da minti 10 ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Zara ta kasa shiga wajen da mutane ke zaune, wanda duk Larabawa ne. Gani take kamar kallonta za su yi, kasancewar ita Bahaushiya ce. Hakan ya sanya ta je ta raƙafe a jikin wata bishiya daidai wajen wani dogon gini da ke danƙare a jikin wani ɓangare na daban. Rawar ɗari kawai take, kanta har fara ciwo yake yi. Musayid a kwance a Green View Hotel, hankalinsa kwance, kallo ma yake yi, da alama wannan kallon da yake yi yana ba shi nishaɗi. Shi ya manta da wani zai je airport ya ɗauko Fa'iza. Sai da ya minti 30 sannan ya tashi ya fito ya shiga mota ya nufi gida. Dare ya yi a lokacin. Wayarsa ya gani, wacce tun da safe ya wullar da ita a kan gado ya fita. Yana kunnawa ya ci karo da text ɗin dadi wajen guda 20, duk na faɗa ne da nuna rashin jin daɗi. Kai tsaye dadi ya bugawa, aiko dadi na ɗagawa ya fara masa faɗa, abin da bai taɓa yi masa ba a cikin rayuwarsa. Musayid ya shiru yana ba shi haƙuri. Dadi ya ce, kai saurare ni ka ji, ka san girman laifin da ka yi min kuwa a yau ɗin nan? Idan ba ka son ranka ya ɓaci, maza ka tashi ka je ka ɗauko yarinyar mutane, ka ɗauki hanya ka tafi yanzun nan, ba tare da ka ɓata lokaci ba. Ai ka san dai ba wanda ta sani a ƙasar idan ba kai ba. Musayid ya ce, ka yi haƙuri dadi, na san na yi laifi, amma don Allah a yi min afuwa. Sallama suka yi. Ya ce, lallai Fa'iza za ki ci ubanki tun da kika sa aka yi min faɗa. Sai da ya yi wanka ya sake sanya sababbin kaya sannan ya fita. Hankalin Aisha ya kasa kwanciya. Ta ce wa ƙanin mijinta wato Hamza Alkaryam cewar ya juyar da su mota zuwa airport. Kai tsaye nan suka koma, aka bar suka shiga, wanda Zara a lokacin ta bar jikin bishiyar ta koma wani falo na zaman matafiya. Suna shiga suka ganta, sai kunya ta kama Zara. Aisha ta yi murmushi, hannunta kawai ta kama, suka tashi suka yo hanyar fita. Aisha ta buɗe wa Zara gidan baya, suka zauna. ta ce, ƙawata, sai da na ce miki mu tafi kika ƙi, yanzu mu je gidana ki huta. Zara ta ce, to na gode. Babban mayafi ta ɗauka ta lulluɓa mata, sannan suka nufi hanyar zuwa unguwarsu, wanda a time ɗin ne Musayid ya shigo airport ɗin. Su kuma suna fita, Zara kanta na ƙasa tana raro sanyi, ya shige su ya yi ciki. Yana yin fakin ya fito, ruwa na dukansa, bai damu ba, ya shiga ya fara duban Fa'iza, amma bai ganta ba. Alamun babu kowa a gun, sai ragowar Larabawan da ba su tafi ba, wanda ba su bi guda 16 ba. Wajen ma aikan waje ta tambaya, yana yin kowa ya gani sai ya tambaye, ce don Allah ba su ga wata yarinya ba. Balaraban ya kalle shi cikin harshen Turanci ya ce, oke, ni dai na ga wata yarinya 'yar Najeriya guda ɗaya. Musayid ya ce, Balaraban ya ce, ai sun jima da tafiya, wayansu ɗazu suka zo suka ɗauke su a mota. Musayid ya ɗora hannu a ka, ya ce, na shiga uku, su waye to wayannan mutanen da za su ɗauke ta su tafi? Wayarsa ya ɗauka ya duba, sai ya ga dadi ne, jikinsa na tsuma. Ya ɗauka yana kallon wayar. Dadi ya ce, ka ganta ko baka ganta ba? Musayid rasa me zai ce masa, ya yi shiru. Can ya ce, wallahi a dadi ban ganta ba. Dadi ya ce, what? Ka san ko wace ce? To saurare ni da kyau ka ji, ba wata bace face Zara. Maganarta ka ɗauke ta da gaske, maganar da ke gaya masa. Musayid ya ji jiri na fara ɗibansa, da sauri ya dafe kansa ya jingina a bango. Ka san dai ni ba mahaifinka ba ne na asali, kuma da aure a tsakaninka da Zara. Don haka Zara na aura maka ita ne, ka buɗe kunne na ka ji da kyau.
Wannan shine babban surprise ɗin da na ce zan baka a tun wancan lokacin, kuma shine gashi nan ka yi wasarere, baka ba ta kulawa ba. To wallahi na baka nan da awa ɗaya ka lalubo duk inda ta shiga, ka lalubo min ita. Dadi ya kashe wayar yana huci, wannan wane irin yaro ne haka? Musayir ko ya kasa cire wayar daga kunnensa, kansa na sara masa, idanuwansa suka yi ja sosai, ya fara zubar da ƙwalla. Ya ce, Zara ita ce matata? Ya dafe kai ya ce, oh my life. Da gudu ya fito daga airport ɗin, ya fito da ya shiga babban titi, yana waige-waige waje-waje. Gudu yake a mota tare da kallon kowace mota da ke kan titi, wai ko da zai ga Zara, amma bai ganta ba. Daga ƙarshe ya fito daga motar, ko fakin bai ba, ya shiga tare duk motar da ya gani ta zo wucewa. Sai mota ta tsaya, haka zai leƙa ya leƙa sai ya ga babu Zara a ciki. Dare ya fara yi sosai, har motocin da ke kan titin suka fara raguwa. Musayid ya ɗora hannu a ka, ya ce, ya ilahi, ina yarinyar nan ko za ta shiga? Su waye suka ɗauke ta? Me zan ce wa dadi idan har yau ban ganta ba? Kai, ba na jin ko da na ganta zan iya gaya masa, to amma idan ya ce na ba ta wayar mana su gaisa. Ya ƙara furtawa hakan yana mai shafa fuskarsa, idanuwansa suka yi ja. Gefen titi ya dawo ya zauna lokaci-lokaci yana bin duk wanda ya zo wucewa da kallo. Tashi ya shiga mota ya hau zagaye kowane layi, in ya shiga ta nan sai ya fita ta nan. Duk inda ya san mutane suna taruwa da inda ma ya san mutane ba sa taruwa duk sai da ya shiga. Kuka ya sanya ya kifa kansa a kan sitiyarin motarsa yana dukan kansa. Zara wai ita ce matata, ko dai da wasa yake min? Ai a cikin maganarsa kuma babu wasa. Wannan shine dalilin da ya sa ya bar ta ta zauna a gidanmu? Ya sani dama hakan a rayuwata? Domin tun ina yaro Alhaji baya son abin da yake ɓata mini rai. Duk abin da na ce ina so, ko da babu shi to sai ya nemo min shi, ko da ba a ƙasar nan yake ba. Kuka ya ƙara sanyawa, yana tuna mahaifinsu da suka rasu, yana tuna inda suka rasu cikin ƙungurmin daji, ba yawan mutane sai dabbobi da tsuntsaye, amma wai gashi shine bai rasa komai ba a rayuwa, duk ta sanadin dadi, wanda daga ƙarshe gashi ya sallama masa matarsa da yake matuƙar so. Hawaye ya share yana mai kallon titi, sannan ya kunna mota ya nufi gidan talabijin. Yana zuwa suka tarbe shi cikin yaren Larabci suke magana, inda ya yi musu bayanin ɓatan Zara. Nan suka buƙaci da ya tura musu hotonta. Da sauri ya zaro waya. Musayid ya ciro wayarsa ya shiga tura musu hotunansa. Ya yi musu transfer hotuna har guda 3, da kuɗi masu yawan gaske ya musu transfer. Number waya zai ba su, suka ce suna da number, ba sai ya ba su ba. Godiya ya fita kai tsaye ya nufi gidan rediyo. Yana zuwa su ma ya ba su sanarwa. Bai koma gida ba, haka ya yi ta yawo a gari tare da sauraron kiran waya daga kowane ɓangare tsakanin gidan rediyo da kuma gidan talabijin. Duk ya fita hayyacinsa. Lokaci ɗaya abin tausayi, Aisha ba su tsaya ko'ina ba sai a katafariyar unguwarsu, wacce ta ƙeru. Tsaya faɗan sunanta ma da faɗan yadda ta tsaru ɓata lokaci ne, wanda a nan ɗin fa aka sauke su. Gida ne katafaren gida na alfarma, na gani na faɗa, ga Larabawa suna gadin gidan. Faɗan tsaruwar gidan ɓatan lokaci ne, domin komai na gwal ne a ƙofar gidan da gate na gidan da komai. Masu kuɗi suka wangame babban titi suke shige ciki. Nan suka fito. Zara sai ƙurawa gidan take kallo. Aisha ta riƙe hannunta suka yi ciki, sai hira take mata. A wani falo suka zauna, wanda girmansa ya wuce misali, domin upstairs ne, ga falo guda 4 a cikinsa ya zagaye shi.
Aisha ta ce, Zara za ki iya zaunawa a nan ko? Zara ta ce, to. ‘Yan matan wani ɗaki suka fito suna nuna musu suna sanne da zuwa. Zara ta buɗe baki tana kallon kyawawan fitilun da ke walwali a cikin ɗakin. Saurin yin ƙasa tai da kanta cikin ranta, ko cewa take, o abin da nake kalla a TV yau gashi a zahiri. Wannan waje haka, gaskiya Aisha kin huta, kin samu rayuwa, haka take faɗa a cikin zuciyarta. Ji tai Hamza Alkarami ya ce mata Fidik kud ashiyi, tai saurin juyowa tana kallonsa. Kwaf ta gani a hannunsa, ƙarami mai ɗan zurfi, abin sha aka kawo. Ita kam da ba don ta ga kwaf a hannunsa ba na shayi, da ba ta san me yake nufi da abin da ya faɗa ba. Da murmushi ta amsa ta ce masa shukuran, shi ma far'a ya yi mata ya bar gun. Zara ta kai kwaf ɗin tin bakinta, ta ji wani ƙamshi ya daki hancinta, ya ratsa kanta sosai. Mintuna kaɗan Aisha ta dawo riƙe da wata leda mai kyau, ta ce, na bar ki ko? Ya haƙuri fa, ina shiga mai gidan ya kira. Ga wannan kin ga wani room can, ki je ki wanka sai kuma ki sauya kayan jikinki. Zara ta yi murmushi ta ce, da kin bar shi babu komai. Aisha ta ce, kin ga ki ɗauke ni yayarki kuma ƙawarki aminiyarki don Allah. Ke ce kaɗai wacce nake ganin mun dace da ke daidai a shekaru da juna. Ko da zan girme ki bai fi na girme ki da irin shekaru biyun nan ba. Zara ta ce, shi kenan bari na ɗan ƙara hutawa sai na yi wanka. Aisha ta ce, to. Kallon Aisha ta yi ta kunna TV yayin da ƙannen mijinta suka shiga ajiye musu abinci kala-kala. Gaba ɗaya suka zauna suna ci, wanda ya daidai da shigowar Dr. Muhammad sanye cikin fararen kaya, riga da wando mai ratsin kore. Da gudu Aisha ta tashi ta rungume shi, suna yi wa juna oyo. Zara na kallon su har suka zo suka zauna. Ƙannensa suka gaida shi, nan take suka juya suna yaren Larabci, wanda a nan take shaidawa mijinta a jirgi suka haɗu da ita, har ma wanda zai zo ɗaukanta bai zo ba, shine suka taho nan tare da ita. Da Turanci suka gaida juna da Zara cikin kulawa yake amsawa, har yana tsokanar Aisha wai ta samo musu ƙawa. Dariya suka yi gaba ɗaya. Zara ko cikin ranta ta ce, ai wallahi ni ma makarantar koyon Larabci zan shiga don na iya Larabcin nan. A TV aka hasko hotunan Zara tare da ba da namba ga duk wanda ya ganta ya kira don Allah. Muhammad da Aisha da ido suka ƙura wa TV da kallon, suna komawa kan kallon Zara. Aisha ta ce, alhamdulillah. Da sauri Muhammad ya shiga sa nambar a wayarsa. Ringin ɗaya aka ɗauka, kamar jira yake a kira dama. Musayar ganin baƙuwar namba da sauri ya ɗauka ya ce, an ganta? Ko jira a gama gaisawa bai ba, ya hau tambaya don Allah a ina ake. Muhammad ya dariya ya yi masa kwatancen gidan, ya ce ai ya sani ko ba gidan Dr. Muhammad ba. Sosai ya yi mamaki ta ya aka yi ya san shi, amma ya ce nan ne. Da sauri ya figi mota sai gidan Aisha. Zara jikinta ya yi sanyi har tsuma take, don har yanzu ba ta yarda da zancen momi cewa Musayin ne mijinta ba. Aisha ta taso gunta ta kama hannunta ta ce, mu je ciki. Wani ɗaki suka shiga, ta nuna mata toilet. Wanka Zara ta yi, ta goge jikinta ta fito. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shiri na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode.